kurucia ne kiyaye kai wannan kowa ya garin nan sai na kashin ka kai yaro kiyaye ba wannan yawa girman gaure ne ba ta haka ya zaka ture ni kai ya ji kana gani kuma sai ka ture ni ke gidan waye ni a gidan baban mu ke gidan baban ku ce ni a gidan baban mu amma dai daga dinki ba ina garin mu ce ka kin wata fanya Allah Allah nayi shauki wallahi ji jiwo zuwa nagode wallahi ji jiwo zuwa da ba duk bana rage abiki wata magana kuwa gaskiya ina saki Allah Allah koyo daki koyo daki yarinya yarinya kin san me wallahi yarinya kawai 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 da je da kan dauki taya ne kawai tafi yawo da Allah Allah kuma yaro yaro na je gidan sa kawa ta ne kai ni ke ce ma yaro a to ba kai ka fara ce min yaro ba to a ni wa yaro bai kike ne ya ba ne gidu ba ta duk gai ki duka ce yaro a ba ba ko ne zai kiro la ni ki zama la to ki ya kuji na bakar ce miki yarinya to da Allah ina ne gidan ku gidan mu zan faɗa maka amma dai ba yau ba tunda baban mu ya aike ni sauri nake yi to ni dai ban yarda ba to ni dai na yarda baban mu zai dace ni wallahi ni ban yarda ba ni baban mu zai dace ni oke to shikenan to sai mun haɗu shikenan kai daga dawowa ta gari wani dan lawa ha ya sa zuciya ta na kuna kai ya kamata in ja jini ma a garin nan me kurutiya a kai ya je ka dawo ne wallahi da zan nan shigowa kenan ka gan mu ne wallahi muna nan a gari ga mu da yawa sai kuna nan ka mutum ka duba fa a shegen ya zo na kai daga shigowa ta garin nan akwai wanda ya kona mun rai waye ne ni kaina ban san gayan ba amma ka bari na sha albashin cewa sai mai gida a sai mai gida da girman kujerarka ya ne gida kai Adure na ya bace. Wannan gida ka san waiwaye kuma da shi dazu. Kina kujerarka. Kutuma dorin ancan alarin nan. Ƙarya ne. Ba idan ba dan burku ba ba wannan dan lawa ha. Wai mai gida wannan yaron ne ke neman kujerarka. To da ma mai gida an samu wanda zai iya gare kai a garin nan ka kale shi. Ƙarya ne. Ina garin. Ba ku. Lashi ƙarya ne. Kutuma dorin ba. Dorin ancan sai ya ji ka tire la ilaha illallah. Kowa ya ke riki ake zuwa shi ake dawo mai gida. Kutuma durun kwannan kai ku mutanen togo dan gure waye ba shi wa wannan yaron ne tsageren dan karamin yaron nan yaushe fara iskantin ne kai ana zan same ka me kurutiya ne me kurutiya ne baya jin maganar kowa me kurutiya ne me kurutiya ne ka kofar nan fa ya kamata in gyara ta an ka ta kwana ya balle yara ne nan ba sa ji ne su su Assalamu alaikum Assalamu alaikum Assalamu alaikum ah yau biyo sai na tafi ne wai yari ne nan ta cika wa ta ban gidan ba kowa ba shara ba kowa gidan ta ban gidan ka saka ta yara su san waye kuke daga dan wannan da kida zo ka gane ko waye na jin ka ka gane ko waye ko ba ganewa tana maka tana mu dan mu kuma ya dawo ga shi kike nan kujerar shi dama shi dai da daban da ake fade dama na rin ina jiran sa ya dawo ga shi kan da ku za ta yi bai ta kalbin ne ma jiya lalace ga ugar ta su ga baki dai ba dan aike yau ga wata bangwani me kurutiya ne me kurutiya ne baya jin maganar ku a kai zo da da Allah ne gida su gunto nan da gida kace ta ku fatacce ne
Ko dan baka mun ga kanzani. Kuma mun ga take shaba ka kawo mun duk ta san tana son ta. Kai ya na yince ba dole miji da ita ba, na dole miji da ita mana. Allah da gaske? Allah. Baba banki kin ba Allah bari ya kishiyo da taki. Baki. Ai mun gode ce da zaki. Ni dai gaskiya ba ka bani ba zan koma cikin gida. Ko ke ani duk sai ne ka bani duk guda ɗaya kuma to ke kuma ya zai haka duk kauyen nan fa duk karkaran da yake na zaga da kin da samu mangolan nan sai ka bani shikenan ba to amma Allah kan gudura ba a ni dai sai ka bani duka to shikenan dan tsubira Allah ka bani kaga ina asiri a tsantashi di ne ba ya kamata tsubira ni sai ni da Zakin ma bai bace ba Allah ya bada sha yi bada sha ahimi anko ba yi ba yemi anko ba tangoran nan a sai ka wallahi yi za ba zon baki bibin ba a ni je duka ka bani ai ka bani duka ko in baban mu yazo sai in ga mai saurayi na zo ya kama mangoro dan Allah fa Allah wallahi to ke da ya kamata ha ci gaba da cikin gidan ku eh manna ai baban namu baya kana baban naku ya tafi gaskiya kina so dadiyawa ya tafi mana fara zan dora tuwo zaki dora tuwo to da Allah ki rage mu an ji ma zan zo a mota ta ji da aboki zan zo mu zo ci shikenan Allah ya kai mu ko kira ki zo mun da gidin na kuma kai me kuruciya bawa duk ya mutun ya ya duk sallan ya mutun ya lafiya baka da labarin da koyar wa gari ne ni ya ushe dawo wallahi bai kuma bin ne ya zo laban da labari amma Akwai sami zaki da lafiya zaka shiga gurin. Ba mu gara ayi gurin ai rashin shiri ya sa ba mu zuwa kuma amma kana da normal ba ko shi ke da ma wala. Sharika Agrovet ingantaccen magani Sharika Agrovet ikara ingantaccen maganin feshin gona ina manoma na ce ina manoma albishirinku jama'a Ina masu sha'awar kayayyakin noma irin na zamani kamar magungunan feshin ciyawa, maganin feshin kwari da sauran ingantattun maganin gyaran iri. Mazagar sai ya zuwa Cherica Agrovet dake Ikara a kofar gidan Sani daura da Plaza Alhaji Faruku Malakan Ji Trading Company Limited. Kana shigowa garin Ikara bayan ka huce gidan mai daga bangon dama kafin ka karasa junction na gidan Sani. Zaka ga signboard din Cherica Agrovet Ikara mun kware sosai wajen bada ingantattun magungunan aikin gona, magungunan dabbobi har ma da na kaji. Cherica Agrovet Ikara muna da kwararrun malamai masu cikakken sani ta fannin ingantattun magungunan aikin gona. Zamu baka maganin mu kuma yi maka bayanin yadda ya kamata a yi amfani da shi. Ina waɗanda ciyayi suka dame su a cikin gonar su? Zo mu baka ingantaccen magani mai raga-raga da siyawa, raga-raga da rubushi, raga da. Ina waɗanda kwari suka dame su dan tsulun matsallaki tsallaka tsanin gona? Mazagar sai ya zuwa Cherica Agrovet dake Ikara, anan muke da ingantaccen maganin kwari. Bugu da ƙari, Cherica Agrovet Ikara ba mu tsaya nan ba. Ina masu amfani da injin yankan katako? To nesa ta zo kusa. Muna da
ingantaccen kayayyaki na injiniyan kankata ko cikin farashi mai rahusa. Kai dai kada ka manta da sunan Cherica Agro Bet Ikara. Muna nan a garin Ikara, karamar hukumar Ikara dake jihar Kaduna, a kofar gidan Sani. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka: 0818638200. Cherica Agro Bet Ikara, muna maraba da ku. Farin cikin ku shine abun alfaharin mu. Sai kun zo Cherica Agro Bet, ingantaccen magani. Cherica Agro Bet Ikara, ingantaccen magani feshin gona. Ina manoma, ina manoma, ina manoma, na ce ina haba bitu kwana biya da gidan ku ba gaiki ba ina kike yin bitu muna bikin kawa ta ne ina dawo haba bikin kawa ko bitu tun kuma tare ni to ai kai ne kuma tare ni kamar ya bitu to yanzu ina zaki dan je gida ne ina gaba ne mashin ne zo ya dauke ni haba bitu to me ne kai gida gidan ne mashin dan ba zaki dawo ba ki zo in zo ki a kai ke kan nan shikenan Na ci ne ku zauna ku zauna ku ci ku zauna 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 ku zau
kin yi rakini mai tuto la ina illa ni yanzu mai tuto ke sake da kin nan haka wannan kuke da ke da kin nan ba sai da kira lawan jiro ya kwanta ne mun kofar nan ga yanzu kin sake da kin nan baban mu kai hakuri ni mangwara nake zan sha mangwara kuma to za a so miki mangwara to na mana to na da kyau baba ba ni yadda wannan kara to ai kin ma kullun abu da kara a ne kici wata kara me kurutiya ne me kurutiya ne baya jin maganar kowa me kurutiya ne me kurutiya ne me kurutiya ya gajiya alifiya ya yau alifiya na wallahi ala mura ai nan babu diya dan musu mana tana Alice dan magana gari wallahi ina na gari wallahi ka buya wallahi bito tace nan ka san da ike na ka musu waya gidan mai toto shi yasa yanzu ga baki daya ne na tasa ni a cikin shaki ko yasa za ka ga ina wahalar ganuwa dama ina bar mu tana muku san ka gari eh wallahi eh kuma wace ce mun toto a garin nan wai ke ba kada labarin su yadda muke yi da bitoto to yanzu dai duk ba wannan ba kun san me yasa zo zauna nan gudu wai na zo muku da wani gawataccen labari kana ji na Na zo muku da wani gawtaccen labari. Me irin labari ne? Kai labari yana da likitan gwa yana da daɗi. Gaskiya ko ni da an samu sai ni irin wannan abu. Na'am. Ku san me? Wani ɗan ƙauye ne. Isa mai jarka irin ta manjan na pasta. Eh, ije ya daure ta a saman dakin shi. Na'am. Eh, tabbace? A'a, ba fashe ina baka sanar roƙa. Ka san me matsala ta da kai ne limaza? A'a. Ana baka kanar roƙa. Ka ji ya in gama mana amma ba radi ga kai. Yau tsakiya da za ku kushe labarin da wani abu. Dai, dai. Yau ba sai sa labari yau ne dai. Yau labari zai yi daɗi. Halita ba mu sha. Ai ko zan baka labari ka sha. Labari. Dan labarin ne ya dabba ta kai rigitarwa. Ina gaya maka. Ba na gaya maka ya samu jarka ya daure shi a saman daki ba. To da yaje ya samu jarka ne ya ajiye ta ya saka ta ta yi. Ya dinga saka 150 jaka sai da shekara 14 ina tsara wannan. Ka san me abun mamaki a ciki? Ina kai kuda ka san me abun mamaki a ciki? Na ra ka sani dalili. A'a
abun ban mamaki a cikin wannan kudin da ta yi shekara 14 ne gama da ya kwanto jarkar nan sai ya ciro kudin nan da suke ciki salamu alaikum yo baba kuma masoyi kuma dama kina da masoyi ne wao kanan da muka hadu da shi shine nace mai ina san mangoro shine ya nemo ya kawo shi ko wannan masoyin naki dan gidan mu ban waye ne a garin nan ni ban san ko dan gidan waye ba baba ga wannan kai ma ka sha na aje maka wannan ko yaro dan kirki baba masoyi na ne fa kai dan gidan mu ban waye baba masoyi na ne fa kake zage shi kai amma yana da kirki tun daga haihuwa ki mangoro bintoto to kina son yine bintoto to ni kenan to ni kenan ba komai bintoto abinda kike so ni ma ina son yi bintoto kuma ya ce zai zo ku gaisa a zai zo mu gaisa ki ce yaran kirki ne bintoto kuma ya ce zai taho maka da mangoro da yawa da yawa da yawa a bintoto ki ce yaran kirki ne bintoto ba yaran kirki ne kuma dogo a ki ce lalle bintoto an haye an samu saurayi da yake ciro kudin da suke ciki ka san me abun ban mamaki a ciki da ya tashi ya fasa kudin ne ya karaba su ya kai babon shi maka cikin wannan kudin da ya tara a cikin jarkan shi kara 14 ya kai kanno shi ya kai yayin shi ya kai baban shi sanne ya ja da bayan samu dangin sai samu mutum uku su ma ya biya musu sanne ya tabbiya ginin tabkeken gida miliyan 10 duk a cikin wannan kudin ina ga ya muku sanne samu ya maki duk a ciki kuma akwai rago miliyan Assalamu alaikum ƴan uwa da abokan arziki masu kallon wannan shiri namu da sunan Kuruciya. To mun samu ingantaccen fina-finanmu waɗanda suka gabata da kuma waɗanda suke kan hanyar fitowa da kuma waɗanda muke shirin saki nan gaba. Ku zarga YouTube channel namu mai suna AHMAD TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabon bishirar hiremu da zarar mun dora. Mun gode.